Muna daɗa tuna muku da ranar Hausa ta duniya. Rana ce mai muhimmanci, ranar da duk mai furta harshen uwa na Hausa bai kamata yi wasa da ita ba. A riƙe ta, a ɗabbaƙa ta, a gaya wa 'yan uwa da dangi ga baki ɗaya waɗanda suke jin Hausa da waɗanda ma suke furta ta ko da ba Hausawa ba ne na faɗin duniya. Duniya da Afirka da Najeriya, jihohinmu, ƙananan hukumominmu, lungunanmu ɗaki-ɗaki, makarantunmu na ƙasa da na sama. A riƙe ranar Hausa ta duniya. Wace rana ce? Dukkan ranar 26 ga watan 8 na kowace shekara ita ce aka tsaya aka fitar don jajircewa waɗanda suka ba wa Hausa a duniya muhimmanci da fitar da wasu yarurruka ko in ce wasu harafai kamar su ƙa, ba da sauransu. Ita aka zauna mashawarta da masu faɗa aji da waɗanda suka yi wa Hausa hidima suka sa mata rana ta Hausa ta duniya. Sarakunanmu, masu mulkinmu na sama na ƙasa, kowa da kowa a riƙe wannan rana da muhimmanci. Aro baya rufe katarya, kayan aro. Harshen uwa shine tinkawon. A yi lafiya a gama lafiya a ƙarƙashin sardaunan Agadas, sarkin Hausawan Afirka, wato Dr. Abdulkadir Labaran Koguna. Sai naku Idris Kasim Hausawa ne muku fatan alkhairi. Harshen uwa Hausawan Afirka TV. Na gode.